One Arewa TV. Tashar ku zaɓin ku. A ranar Laraba ne ƙasar Saudi Arabia ta yi maraba da ƙudurin Majalisar Ɗinkin Duniya inda ta yi na'am da a kakkaɓe hannun Isra'ila daga ɓangarorin da ta mamaye a yankin Falastinawa ba bisa ƙa'ida ba. A cikin wata sanarwa da ma'aikatar harkokin wajen ƙasar ta fitar ta bayyana yadda ƙasar ta Saudiya ta yi maraba da amincewa da ƙudurin Majalisar Ɗinkin Duniya kan wannan batu. Masarautar ta Saudi Arabia a karo na biyu ta nuna adawa da ƙasar Isra'ila wadda ta mamaye Gaza ba bisa ƙa'ida ba. A jiya Laraba ne babban zauren majalisar na ɗinkin duniya wato ya kaɗa ƙuri'u na jin ra'ayi ko kuma ɗaukar mataki dangane da ƙasar ta Isra'ila kan kadarori da kuma filaye game da yankunan da ta mamaye mallakin Falastinawa da ke Gaza. Bayan jefa ƙuri'ar ƙasashe 124 sun amince da umarta da kuma ɗaukar mataki kan ƙasar Isra'ila da ta sake tare da janyewa daga yankunan Falastinawa, a yayin da ƙasashe 14 suka yi adabo da wannan ƙudiri. Su kuwa ƙasashe 43 sun kaɗa ƙuri'ar ba ruwana dangane da lamarin. A yanzu dai ana sa ran ƙasar ta Isra'ila za ta bi umarnin Majalisar Ɗinkin Duniya domin janyewa daga yankunan Falastinawa da ta mamaye a zirin Gaza. Babban hafsan tsaro na ƙasar ta Isra'ila har yanzu bai ce komai dangane da wannan batu ba, wadda yana daga cikin Majalisar Ɗinkin Duniyar a yayin da aka kaɗa ƙuri'ar. Ƙasar Isra'ila dai ta fara mamaye yankunan Falastinawa ne a shekarar 1967, wadda ke ci gaba da jawo cece-kuce a faɗin duniya. Kuma da haka muka kawo zan zo in kwashe ku sai mu fantama. Sun zauna kuma waya ta bani to.